To al'ummar musulmi na faɗin duniya baki ɗaya to ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina kuwa fatan alkhairi kamar da ake mana fatan alkhairi daga ƙasashe daban-daban kamar irin Nice, kamar irin su Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, kamar irin su Algeria da sauran jahohi daban-daban. Mutanen mu da suke kiran mu suke tura mana saƙon da suke mana fatan alkhairi suke bi mu ta WhatsApp domin ƙarin bayani. To muna ɗauke da gingime ma asirin wannan shine asirin tsarin jiki, wannan shine turaren asirin tsarin jiki mu jarabar lashe kafiya da izinin Allah. In dai tsarin jiki ne duk inda za ka je a faɗin duniya ba rigima ba komai ake yi ba tashi hankali ba komai ake yi duk in dai magana ce ta tsarin jiki. In kai ko dubu nawa kai wannan asiri kai ne za ka fita daban cikinsu. Wannan asiri ne na tsarin jiki ne sadidan in kai ɗan kasuwa ne, ma'aikacin gwamnati ne, ɗan siyasa ne kai ko ma dai wani irin abu kake zama na cewar kana hulɗa da mutane to wannan asiri ya kamace ka wannan asiri na tsarin jiki mu jarabar lashe kafiya da izinin Allah sadidan mu jarabun. Idan yau ka fara kallon bidiyon mu ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙara saboda mu saki sabon asirin mu za ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi na mai albarka wato Ɗan Mallam TV. Kamar yadda muke shiga muku manya-manyan asiri a cikin wannan gida mai albarka.